manyan sirrika guda biyu akan Google waɗanda ba kowa ya san su ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake haduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. So kamar da yadda ka sani, wannan channel ta YERIMA TV a koda yaushe tana kawo mana waton abubuwan kimiyya da fasaha, musamman abun da ya shafi waya ta Android. So idan yau ne ziyartar ka wannan tashan, ka daure ka danna mini wannan da kalmar ta subscribe, sannan ka danna mini wannan alamar ta ƙararrawa, sannan ka taba all domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na daura muku. Nagode. So kamar dai ka gani, waton manyan sirrika ne wanda suke kan Google, waton waɗanda ba kowa ya san su ba, kuma sirrika ne na abun mamaki. Tabbas in ka gansu za ka yi mamaki sosai matuƙa, kuma abun zai burge ka sosai. So da fari dai waton akwai calculator. So kamar yadda ka sani, waton calculator za ta iya yiwuwa wata kan wayanka akwai wani ko matsala, baya ɗaukan calculator, ko calculator ka ya daɗe da samun matsala. So kana buƙatan ka yi lissafi kuma emergency, so kuma wayar ita kaɗai ne a hannunka, so za ka iya bin wannan hanyar ka yi lissafin ka cikin sauki ba tare da bata lokaci ba. Bari mu gwada yin typing mu gani. So kamar da yadda kai gani, gashi calculator ya bayyana mana. Bari mu taba mu gani. Yawwa, so gashi yanda kake gani, kaga yanzu gashi calculator ya bayyana mana. Zaka iya lissafin ka duk yanda kake so, kamar yanda kake gani. So bari mu gwada yi mu gani yanzu. Mu ce 1 plus 1 equals to 2. So kaga ya ba mu amsa ko, yanda sai mu ce minus 1 equals to 1. So ka gani, haka zaka iya lissafin ka, zaka iya calculations naka akan internet ba tare da ka samu wani matsala ba, kuma zai ma calculation mai kyau ma, yafi ma garanti ma fiye da calculator da kake ganin ta a zahiri. Saboda calculator haka a zahiri tana iya birkicewa, amma wannan abu ne mai aiki da network, so kuma a zahiri zai baka amsan ka ba tare da an samu wani matsala ba. So wannan shine sirri na farko kenan. So sirri na biyu kuma shine, wato yanzu misali kana so zaka sayi wani abu akan internet, ko kuma a'a kaga wani abu kana so ka ganshi ciki da bai nasa, ka tabbatar wannan abun yayi kuma mai kyau ne, kaga gaba da bayansa. So hanya mai sauki kawai yanzu, bari mu fara gwada da wannan mu gani. Yanzu mu ce cat, kuliya kenan ba. So ina so in sayi kuliya, so amma ina buƙatan wato naga komai na kuliyan. So kamar yadda ke gani gashi, so ga kuliya ta bayyana. So yanzu misali wannan kuliyar ina son ta, so kuma ina so wannan kuliyar in ga ciki da bai ko ina na kuliyar, in tabbatar kuliyar mai kyau ce. So ina so in saya kenan. So abinda zan yi nan, inda kaga a rubuta view in 3D nan, sai ka taba shi. So bari mu ga abun da zai faru. Yawwa, so kamar yadda kuke gani, shi kuliyar mu ta budu. So wannan kuliyar zaka iya yanzu juyawa ko ta ina ka gani, ka tabbatar kuliyar tama, so sannan ka saya. Kaga kenan, wato wannan wani hanya ne wato mai kyau, yanda yanzu ka gani, kaga yanzu ina so in ga kasan kuliyar, in tabbatar kuliyar yana da kyau, sannan ka gani komai normal. Sannan kuma ina so misali in ga idon kuliyar da kyau. So ka gani gashi nan, in kaɗan ja sama, so gashi nan kaga zan iya zoomin nashi. So ka gani zan iya ganin komai na kuliyar, in tabbatar wannan kuliyar mai kyau ce. So ka gani kamun na saya. So kaga wannan kenan hanya mai sauki yanda za ka yi waton ka sayi waton abu akan internet, kuma ka dube shi da kyau ba tare da ka sha wahala ba. So wannan sirri ne a gaskiya ɓoyayya, kuma na tabbata wannan sirrin ta burge ka, don ba kowa bane gaskiya ya san da wannan sirrin. So in ma baka san wannan sirrin ba, so ga ta nan yau ta bayyana. In kuma waton ka sani, to yau an tunatar da kai. Yawwa, so sannan ba wai sai shi, duk wani abun da zaka siya, duk wani launin abun da zaka siya, so zaka iya dubawa ta wannan gefen, kuma zaka tabbatar sannan aka wannan. So yanzu kaga kaman wannan kifin, ita ma bari in duba wannan kifin. Ina so zan sayi wannan kifin. Yawwa, so kamar yadda ke gani, kaga kifin ta bayyana mana. Ina so in sayi kifin nan, amma ina so in tabbatar kifin tana da lafiya, komai lafiya. To bari in duba mu gani. So kamar yadda ke gani, ga bayan kifi, ga gefen kifi,
ga san kifi, bari in yi zooming in tabbatar ba wani matsala. So ka gani kifin lafiyansa kalau, komai normal a kifi, ka gani. Bari in yi zooming, ka gani bayan kifi komai normal. So ka gani na tabbata wannan abun burgewa ne, kuma zaka ji daɗinsa sosai, kuma gaskiya na tabbata ya burge ka. So da fatan zaka gwada, waton ka duba idan zaka sayi waton abu akan internet, so zaka iya waton shiga 3D sannan ka duba abun ciki da bai, ka duba in yayi maka sai ka siya, ba tare da waton daga baya ka zo ka yi wasu tunani ba. So da fatan wannan bidiyon ya burge ka. Idan wannan bidiyon ya burge ka, zan so kada ka manta, in yau ne ziyartar ka wannan tashan, ka daure ka danna mini wannan dai kalmar ta subscribe, sannan ka danna mini wannan alamar ta ƙararrawa, sannan ka taɓa all domin samun sabbin videos na a duk lokacin da na ɗaura muku. In kuma ba yau ne farkon ziyartar ka wannan tashan ba, in dai baka yi mini subscribe ba, ka daure ka min subscribing, sannan ka danna mini alamar nan ta ƙararrawa, sannan ka taɓa all domin sanar da kai a duk lokacin da na ɗaura muku. Na gode, mu huta lafiya, sai mu haɗu a bidiyo na gaba.